Mubarak. Watan Ramadan ya dawo, mu dage da bauta ibadallah. Watan Ramadan ya dawo, mu dage da bauta ibadallah. Watan tarbiya ne na ruhi da ifin jiki ya zamsayi. Watan Ramadan abun alfar abun mu masoya dangata. Mu tausaya wa juna sada zumunci, mu tsaftace zukata a Ramadana. A cikin shi aka sauke Qur'ani hannun manzo Abul Fati. Cikin duniya yake wana watan Ramadan watan falala, Watan azumi, watan falala, watan nutsuwa da bauta. Mu nemi gafara, mu nemi yafiya, tsakani na mu sasanta. wata ne cikakke na addini, mu kama yin ibada da isani. Mu nemi kusanci a wannan wata, mu kama salatar Rasulallah. Mu nemi gafarar Allah ‘yan uwana, domin mu samu dacewa mu rabauta. Mu dinga sadaka sai mu samu ɗaukaka, abun ilahu shi ne manufa.